motan haya da wanda ba naki ba, wannan dole za a gane cewa ga ƙazami ga mai tsafta. So a wannan lokaci na zafi shine lokacin da ya kamata a ce mace, ba ma mace kaɗai ba, manya, yara, maza, samari da 'yan mata suna gyara jikinsu da muhalli. To haka kusan maganan ki yana kan hanya, ba ma kusa ba, yana kan hanya dodar, saboda ya kamata a ce a matsayinka na mace ko matsayinka ma na dan adam, ya kamata a ce kana tsaftace jikinka, saboda an ce tsafta tana daga cikin cikon imani. Nazfatu minal iman. Tsafta tana daga cikin cikon imani. Ya kamata a ce ka tsaftace muhallinka, ba wai kan wasu zaka kalla in za su fita za su gyara jikinsu tsaf za su fita, amma na gida ba za a zauna a gyara shi ba. An ce ana fara tsafta. Zaki ga ma tsaftan ba wai har ciki bane, iyakan waje ne, kwaskwari ma. Ake cewa tsaftan biri kashi a moda ko I don't know yadda zan faɗi Hausan, amma wannan abin bai dace ba. Ya kamata zaka shiga cikin jama'a ka tsaftace jikinka. Ko da yanzu akan ce wai zaka ji sun ce wai turare yayi tsada waye ba dole sai turare ba. Akwai abubuwan da zaka nema wajen da zaka yi amfani da su ka gyara jikinka, saboda wani already wannan tashi din nan a jinin su yake. Akwai wanda su natural haka Allah ya yi su. To wannan bayan da za a yi da su, amma na kuma ya kamata mutum ya nema hanyoyi da zai gujewa cutar da dan adam, saboda ko babu komai ka shiga cikin mutane da wani irin tashi da jikinka yake ko wani abu, ka cutar da dan adam, ka cutar da rayuwar shi. Saboda me, wani zaka ga ma kana magana abun kunya ne, kana magana mutum yana kauda fuska ko kuma ya bayya son ma ka zo kusa da shi, saboda me kana tashi baka kai kanka ba za ka ji dadin kanka. Sannan kuma akwai wani abu da kin ga dai akwai abin da a addini ta halarta kai amfani da shi. In kai amfani da shi din ba a san ka shiga jama'a, wanda magani kamar tafannuwa kin ga magani ne wanda idan kai ci shi kai me yana maganin sanyi, maganin. Shi tafarnuwa ba dole sai ka ci shi ɗanyen shi yake magani ba. Tafarnuwa ka dafa ta ko a cikin abinci za ta cire akwai abin da tabbas yana yi. Amma kin ga ai ta halatta kai amfani da shi, amma kuma an gaya in kai amfani da shi ka kiyaye yadda za ka yi amfani da shi. Haka ne. To yanzu kuma a wannan lokacin